shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man boxer. Yan kawo ka buga bagasa. Da kamfanin Epcol. Mai mota ka taho ga bagasa. Da kamfanin Epcol. Mai nafif ka taho ga bagasa. Da kamfanin Epcol. Mai janareto ka zo ga bagasa. Da kamfanin Epcol. Bagasa injin mara. Mai saba da injin. Yana sa lafiyar injin. Yana sa inji aiki. Wannan shine ingantaccen man Boxer Super Oil wanda kamfanin Epcol Global Resources Nigeria Limited suke sarrafawa. Boxer 7500, muna kuma da Boxer 1000, muna da Boxer na mota 4 liter, sannan kuma muna da kawash ingantaccen mai na wankin mota da mashin. Ina ne zan samu wannan ne a ingantaccen mai wanda kuke bayani a nan wurin? Za ka iya samun shi a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Yayi in Allah ya zan fara samun mashin ina man Boxer Super Oil daga yau. Babban kamfanin su yana a Janyau ta gabas, kilomita 2 da NNPC Mega Station. Shagunan su da ke babban birnin wannan jiha kama daga labin opposite Civilian Service da kuma sabuwar tasha kofar Kara da nan lalan bakin Mareri wurin masallacin Juma'a da kuma tashar Magami kofar garejin Milena. Domin ƙarin bayani sai ku tuntubi wannan nambobi kamar haka: 070-3599-8237 ko kuma 070-6336-3913 ko kuma 070-6589-7880 ko kuma 080-6555-5014 ko 070-6743-0335. Man boxer na kamfanin Epcol. Shi ke ƙara lafiyar inji. Mai juye ka nemi man boxer. Yan kawo ka